ubangiji subhanahu wata'ala ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. A madadin gafatan nan al'ummar ƙaramar kuma birnin Kano da kewaye wanda muka yi imani da shugabanni na gaske masu mutunci, muka zo wannan gida na masu mutunci da daraja domin mu yi ta'aziyya wanda wannan rasuwa ce ta kowanne da ke jihar Kano. Jiya muna hanyar Katsina ga baki ɗaya da muka je wannan wajen ɗaurin aure a jihar Kaduna wanda wannan maganar rasuwa babu abin da ake. Muna hanyar dawowa da daddare na ɗauki wayar salula ina kallon tattaunawa da ake da mahaifiyarmu tana bayanin hali na marigayi. Babu abin da nake ji a zuciyata kawai sai ta tsinke. To wannan izina ce ga dukkanin mutumin da yake raye, ya zama da cewa a ce mutum ya yi shekara 90 da ɗoriya amma babu wani mutum guda ɗaya da za a ce yana da wata kalma mara kyau a kansa ko an taɓa samun saɓani. To wannan shine abin da muke fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu koyi da halayensa, ya kyautata namu zuwan, ya kuma ci gaba da riko da hannun dukkanin abin da ya bari karkashin jagoranci mai girma sanata, ya ba wa dukkanin al'ummar jihar Kano da Najeriya da masarautar Kano baki daya a gurin wannan rashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya kyautata namu zuwa. Cikin tawagar mu akwai manya-manyan mutane da muka taho da su kamar tsohon shugaban jam'iyyar CPC na jihar Kano Sharu Baban Lungu, ya fito waje, da Alhaji Ibrahim Isa, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman jihar Kano wanda ya bada gudunmawa a lokacin da mai girma sanata yake gwamnan jihar Kano, da su Alhaji Sarki Abaram, tsohon ɗan siyasa, da Alhaji Bello Isa Bayero, da su Murtala ɗan Dawaki, da kafatanin mutane daga lokacin da aka samu labarin za mu zo yan awanni kaɗan ne, amma wurin da za mu tuzo za a can muka zo daga mutane sun fi 2000 wanda muka zo saboda ƙaunarmu da wannan gida da kuma yadda da muka yi da abubuwa da ake kwatantawa na cigaban al'umma. Dukkan wani ya imani da wannan tsari da kuma dukkanin waɗanda suke da kishi kawo ƙarshen zalunci a kowane irin nau'i na siyasa musamman a jihar Kano. Mu asali ɗan gidan ne addu'a ko yace wani ayi taro, ayi addu'a, ayi addu'a. Jama'a Allah ya biya bukata, saurayi shugaba. godewa ɗan majalisa na tarayya da wakiltar birnin da kewaye ina godiya ina addu'a da lafiya Allah ya yi da gida lafiya